Yau ne na ga kaina wani abin mamaki. Na ga abin da ya sa ni gudu, abin da ya tada min hankali, abin da ya sa ni na kasa natsuwa, abin da ya sa na cika ina ta tunanin wannan abin har wannan lokacin da muke cikin. Kai bari dai kar in cika ku da surutu in ba ku labari. Ina zaune a ƙofar gida. Ina ta tunani ina saƙe-saƙe. Can sai na ji hayaniya. Ina jin hayaniya na ce me ke faruwa? Daga kaina ke da wuya sai na ga wa'ansu samari guda biyu da wata budurwa tsaleliya guda ɗaya wai suna faɗa. Nan fa na tashi na ce bari in je in raba faɗa. Kafin in kai wajen nan kawai sai na ga mai gadin kusa da gidanmu kawai ya rugo da gudu har ya wuce ni. Yana wuce ni kawai kafin in kai wajen nan sai na same shi a tsakiyar faɗan nan tsindim wai shi ma yana raba faɗa. To bari ku gani. Nonsense, you get mad. In trouble? Nonsense. You will see what I will do to you. Madman. Nonsense. Haka nan fa na yi tagumi. Na tsaya ne ban Rabiyan faɗa ba. Muka tsaya muna kallon wanda yake Rabiyan faɗa. Da wanda ake faɗan da shi. Da abokin nashi. Da ni wanda na tafi Rabiyan faɗan gaba ɗaya muka koma muna kallon mai Rabiyan faɗan. Kai, ma ya cuce mu. Ya cuce mu. Shi ne na ce bari mu. To yanzu a cikin labarin nan da ake cikin na cigiyan shi ma ake yi ma an rasa ma ina yake ma.